ai kai ne kika ce idan ni gwamna ne ai ta zarce zan nema kuma in na zarce in ƙara zarcewa sannan kuma in ƙara zarcewa sannan kuma in yi sabu zarce kin ga ai na zama dan lelan gwamna ko gaskiya kam gaskiya ne alaikum salam barka ina wuni kuna nan lafiya alhamdulillah madalla iyayen ku ne baban amma ba ki gaya min ba ai da gaisuwa har karzan ji da Allah shiga ki gaya masa ki ce za mu gaisa da to ai daga haduwar ne ake so a je a gaisa din saboda isan ne akwai wani muhimmanci na daban a gaisuwa kuma ba kawai za mu gaisa da ki ba ai je ki gaya masa Asya na samu wannan garwatsa ina gajiya lafiya kalau sannu ko ke da ba mu tuni har sai duniya duka wannan yarinya Asiya kana so ka aure su ne in Allah ya shaka ka sai kanka wannan yarinya mutuniya bansa ne Allah wallahi wannan wannan ba mutum ba ne dan iska ne ba dan iska Maryam ki to mana pick up sai ta gama ya ce tafi mana baka naji okay shikenan Maryam ba sai Maryam ki fito okay ba sai ka gama ka ce kaje naji Maryam wannan yarinya mutuniya bansa ne ba komai ai mu rayuwa ko mu ɗan gwagwarmaya ne ba inda ba ma zagayawa da kuje inda ta ce mu je salamu alaikum cut ba sound thank you ina gajiya wannan yarinya kana son su ina son ka kawo su kan waki ce wannan ya mutu wannan Asiya da iska ne wannan Asiya ba su da mutunci dan buru ba ya kai ba buru ba pick up wa ba haka ne ba ai action wannan yarinya da iska ne sai ka ya kashe ni sai ka da iska gidi ke dalla saurara kamar ya zai kashe ni kin taba ganin wani ya kashe wani Allah shi yake kashewa ya raya to haka nake santa kun yi dogon kun yi prolonging lines eh ta ce ba zai sauran kawai yana kina da iska ne Asiya me wannan ma ta ce ba komai ai mun saba da gwagwarmayar rayuwa mun ga jiya mun ga yau ba abin da mu yake bako a wajen mu ai ba komai kin faɗa masa na faɗa masa Asiya ta rike min tumuni cut thank you ko rashin mutunci wallahi ta kyale shi kungiyar ku ta mai ta kundin nan da kuka bude ta kuka kirkiro kungiya ta ame ta ku cut rolling you want dialogue from my mouth ne dialogue sai ne daga tsabi daure ne da hannaye na da kafafuwa na shi sau tari za ka ga wani zai zo da wasa ni ba da wasa nake ba shi yasa na zo in nuna maka kaina ka san ni in san ka kuma ka san da gaske nake kuma ba a dashi zan yi na wannan aure ba ni akwai komai da ka sani na aure Allah ya rufe asiri alhamdulillah akwai ko gobe ka ce a fito zan fito ai alhaji dama ai duk wani uba ai irin ku yake so su zo gurin yarsa ko ba gaskiya ne saboda waɗannan yara da kuke gani mafi yawanci waɗannan yara suke so wallahi ba auren ne a gaban su ba kawai sai dai kawai dai su bata wa kansu lokaci su bata wa mutane gaskiya ne ko ba haka gaskiya ne ran saboda na ji daɗin wannan zuwa da kai gaskiya kuma ubangiji Allah ya sa rabon kaci gaskiya Allah ya sa rabon kaci kuma yanzu abinda za a yi
tunda Allah ya sa ka zo ka gabatar min da kanka to ni ma zan zauna abinda muka yi muka yanke hukunci to zan gaya mata zan gaya maka kuma yadda idan babu damuwa mu yi musayan namba ma ka bani lamba ka sai in baka ta inda wani abu kaga sai mu yi magana ne da ana haka in wata wan ai tana nan ga kuma wannan ga wannan ranka da sai ka na yara ne ba naka bane a raba yara sai sha alewa wala ta da wahala ba komai wannan ai ba wani abu bane da shiri ma na zo ai da ba wannan magana ake ba ranka ya dade to ubangiji Allah ya saka maka da alheri amin ya rabbi Allah idan battawa ka sa su to shikenan kana ji eh Cut. Thank you.